shugaban fati. To yau an tabbatar da Ganduje mun sha gaban uban yaro. Haka an ƙara gyara APC. Ministan kasa kwalelan kuntur sai dai ya je ya sha maro. Ganduje shugaban Yawar fati. haka mun kare take yan iska in ja ita ina zula. Ganduje shugaban fati. Na gode. Kuma mun ƙara tabbatarwa wa haka an ƙara mun tsike tsula. Wajen faɗin jihar mu ba sauro da mun zo da maganin sheki. Ganduje shugaban fati. Sai na ji a zagaya ina yan kofin za a bashi ya dage. Haka an ƙara gyara APC. Ganduje kar ka saurara masa sunan shi tun da ka goge. Ganduje shugaban fati. Dama ai kai ka bashi sunan nan kuma yanzu aka yi